Allah ya toni asirin ka macuci mayaudari, ina son in sarar maka da ina dauke da cikin ka. What? Ni da gidana ban isa ya sa umarni abi ba. Antinki bata gaya miki cewa yau dan abokina zai zo ba? Ke baki isa ki sanja min ra'ayi akan abin da na faɗa ba. Sha kurum. Yanzu ba ka canja wannan ƙidar taka ba? Ni fa gaskiya a gani na gara aura mata wanda take so. Zaɓi na. Waye zaɓi na? Ni ne zaɓin ki. A'a ni ne zaɓin ki. Sai dai isa mai soyayyen Maryam. Na ce mai ni kuma ba zan yi. Gobara daga teku kashe ta sai Allah. Nisan kwana maganin annoba. Tacaccen labarin soyayya a bar fada a bar nunawa. Sirrin zuciya a bar boyewa. So hana ganin laifi. Zaɓin zuciya ko kuma zaɓin iyaye. Aurenki da Bilal sura sati biyu. Ki haƙuri kin ji Maryam? Ki haƙuri. Dandan. Zaɓi na. Daga kamfanin Taurari Film Production Gombe. Sata layi abokina. Wace ce Maryam? Ka rabu da ita mana ga mata da yawa a gari. Gode Abba, Allah ya saka ya alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Gara baka tashi baka je ka nemo yaro. Suna na Bilal. Na zo na faɗa miki kuma ki faɗa wa ɗaya. Wallahi sai yayi nadama zuwa Sadiqa. Lalle wannan yaro bai san waye ne ba. Lokacin da nake tare da kai, manta nake da duk wani bakin ciki, sai dai farin ciki da nake kasantuwa a cikin su. Sannan a duk lokacin da raina ba shi, kalaman ka kadai nake tunawa. Maryam, nagode da wannan yabon da kika min. Kai. Wallahi ni ma wannan abu ba san raina ya faru ba. Daraja, kima, mutunci duk baka da shi a idon mutane. Don haka kaga kuɗi da motanka na banza ne. Soyayya ce, jimami ne, tausayi ne, ko kuma tashin hankali. Zaɓi na. Wai kai a hakan za ka ce gurin Maryam ka zo? A same shi kawai a sayi soyayyar nata. Da na sani zan yi na cire soyayyen Maryam Arena. Da tun na cire na huta. Zaɓi na. Jaruman shirin Muhammad Yu Gombe, Ummin Mulki, Abdul Emnat, Ismail Tsito, Hafsat Abubakar S. Yarima da sauransu. Zaɓi na shiryawa Muhammad Yu Gombe. Rayuwa ta shige a cikin sarƙaƙiya, ga wanda nake so da soyayya. Mahaifina kuma ya yi mini zaɓi da wani. Waye zaɓi na? Zaɓi na. Ba da umarni Faruk A. Gombe. Zaɓi na. Zaɓi na yana nan tafe.